Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya nake yi, sakar zuciya, sakar zuciya. Saboda in ka aure mata ka zamiya, ni dai ba za mu yi. Ni da nake so in haɗa ku aure ma kwanan nan. What? To ko ba zai yiwu ba ne? Shahararren kamfanin nan na matasa mai suna M-Leda Film Production tare da Sound Studio su ne suke farin cikin sanar muku sakin fim ɗinsu mai suna Sakar Zuciya. Sakar zuciya. Na rantse da girman Allah zan karere yaki in harɗa ki in ɗaure ki abu wallahi in mai da ki inda Sai dai ga faɗa amma ba yanda za ka da ni a cikin gidan Ko kina ganin ba zan iya ba kenan? Ba zan iya ko? Saboda na ce ina son ki ne zaki To tsaya ai kina daga ba a soyayya dole sai ka rabu da ni. da matsayina a garin nan kike Matsayi? faɗin A haka? irin wani. Ba magana idan ana soyayya dole ne. Akwai ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, za ku ga yadda yaya ya tsarkama baya duba zumuncin da ke tsakaninsu ya adabe ta ya takura Wacce din girman Allah ba za ki kashe wakan nan ba ne? Wayo, ta ya za ta yi numfashi yana kusa da ita? Wallahi ba zan wanke ba, dan ni ba baiwar ka bane, bayan da za a ka sa ni wanki. Wannan san ba zai yiwu ba a faɗarsa. Ba kiya jin magana da Allah. Kallabinta ta sa a gaban gocinta. Ta ce sam ba zai yiwu ba hawan ku wajen bishiya. Shi kuma babansa ya murza ƙahon naki ya ce sam ba zai yiwu ba a ɓata ma 'yar da aka ba shi riko tun talin tun can da. Uwar ita kuma ta bugi kafa ta murza gashin baki ta ce sam hakan ma ba ta samu ba a takura ma ɗanta guda ɗaya wanda take ji da shi tamkar tsoka ɗaya a miya. Alhaji abin da kake yi a cikin gidan nan ni ya ishe ni. Ba na so irin abin da kake yi a cikin gidan nan har ga Allah ba na so. A wancan gefen kuma masoya ne suke rangada soyayyarsu domin duniyar su na musu daɗi daidai. Ka san na riga na baka amanar zuciya na, kuma ka san kai ba zan zalunce ka ba zan yi da wani ba. To me yasa kake kokarin kuntata mu? Sakar zuciya. Sannan kuma ga soyayya tsakanin yayansa da kuma yayansa. Suna ji da kaninsu kwara ɗaya wanda ya rage musu taljilo guda ɗaya a duniya tamkar idan Vespa. Amma ita kuma matar yayar So take ta ɗauki wani katon gatari ta datse wannan babbar alaƙar da ke tsakanin yayan da ƙanin. Ta mai sigina, ta mai full light domin ya gane buƙatar da ke ƙarƙashin zuciyarta amma ta fir shaidan ya buga mata ganga kuma ta taka rawa. sakar zuciya. Burinta kawai ta dumulmule rayuwar ɗansu mulmulin yaro wanda yake tashi a gidansu. Tarba da na maka yi waka so? No, ba irin wannan tarban ya kamata ki mun ba. To ai shi kenan bari in je kici in ci gaba da aiki na. Sakar zuciya. To yaya za ta kaya? Ku biyo mu ku sha labari, ku biyo mu ku sha kallo. Wanda ya tsara wannan tsararren labarin shine marubucin Awwal M-Leda, mataimakin marubucin wannan labarin shine mai Ciyawa Film Production, mataimakin mai bada umarni shine Bello Amore, mai bada umarni kuma MC Kai. A sha kallo lafiya. Sakar zuciya. Ku garzaya shafinmu na YouTube mai suna Sakar Zuciya TV ko kuma M-Leda TV.